Labarai daga Kannywood. Jaruma Nafisa Abdullahi ta yi abin mamaki. Ta ajiye tarihin da kaf matan Kannywood ba wadda ta taɓa yunƙuri ko kuma ta yi kwatankwacin abin da jaruma Nafisa Abdullahi ta yi. Za mu so idan wannan ne shigowarka na farko ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Tabbas jaruma Nafisa Abdullahi ta kere sa'a. A yunƙurin da Nafisa Abdullahi ta yi, ta sai jirgin nan wanda ake kira private jet, wanda nata ne ita kaɗai take hawa duk inda take so a kai ta. Idan za mu iya tunawa a hirar da aka yi da Nafisa Abdullahi wato BBC suka yi da ita, ta bayyana mana cewa ita mace ce mai son zagayawa duniya domin ta ga abin da duniya ke ciki. Shi ne ta duba ta ga da mai burinta nata zai cika illa ta sai private jet nata, domin hakan zai rage mata kashe kuɗin yawan fice-ficen da take yi. Kwana-kwanan nan Nafisa Abdullahi ta fita zuwa ƙasar Masar, Dubai, France da dai sauransu. Nafisa Abdullahi ta shiga sahun manya-manyan mawaƙan Najeriya wanda suke da private jet irin su Davido, Wizkid, Naira Marley da sauransu. Nafisa Abdullahi ta kafa tarihin da kaf Arewa babu macen da take da private jet nata. Don za mu iya tunawa kwanaki Umar M. Sharif shi ma ya postin ya sai private jet nashi, amma har yanzu ba mu da tabbas da gaske ne ya siya ko kuma barkwanci yake. Amma ya tabbata Nafisa Abdullahi ta sai private jet nata domin ficewa zuwa ƙasashen duniya. A nan za mu iya cewa burin Nafisa Abdullahi ya cika na ganin ta kere sa'a. Don za ku iya tunawa Nafisa Abdullahi mace ce mai son ta ga ta kere sa'a. Tabbas wannan yana ɗaya daga cikin burinta kuma Allah ya cika mata. Sai dai mu nan mai mata fatan alkhairi kuma Allah ya sa a fara sa'a. Domin dai samun zafafan labaran namu kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.